manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka bibici rayuwarsa kusan gaba ɗaya a kewaye take da zikiri. Ba wai sai yayi da'ira ya sa kyalle ya zauna kafin sai ya fara zikiri ba wai akan titi ba, kowane lokaci duk motsinsa yazkurullaha fi kulli ahyani, cikin kowane yanayi nashi yana ambatan Allah. Kuma ka gwada ka gani kai ma zaka ga ka zamto cikakken zakirin Allah katira, wato mai zikirin Allah da gasken gaske. Misali shigan ka ban daki, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da zaka ce, lokacin da ka fita ga abin da zaka ce, lokacin da zaka shiga masallaci ga abin da zaka ce, in zaka fita ga abin da zaka ce, lokacin da zaka shiga gidanka an karantar da kai abin da zaka ce, in ka zauna zaka faɗi wani abu wanda manzon Allah ya ce a faɗa, in zaka kwanta zaka yi wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar a yi, yayin da kai bacci ka farka za ka sake komawa bacci na biyu akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, lokacin da ka farka za ka fita dan fitsari za ka shiga duhu akwai addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, in ka dawo za ka maimaita wani baccin akwai addu'arsa ta musamman, yayin da ka farka gaba ɗaya gari ne ya waye addu'arsa daban, lokacin da ka tashi ka idar da sallar ka ta asubahi ita kanta sallar zikiri ne, sannan bayan ta akwai azkar na ainihin sabah na asuba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ka shuɗe minti 30 ko sama da awa kana waɗannan azkar ɗin ka kammala. Kuma yace bayan ka kammala lokacin da rana ta hudo, mutumin da yayi nafila raka'a biyu a daidai wannan lokaci bayan ya zauna tun bayan sallar asubahi yana azkar, rana ta fito sai da ta daga sannan sai ya tashi yayi nafila raka'a biyu, za a bashi ladan umra sakamakon wannan nafila. Bayan nan in koma gida daga masallaci akwai addu'a da zaka yi, yayin da zaka fita daga gidan zuwa kasuwa akwai addu'a, in zaka shiga kasuwa akwai addu'a, ka shiga office akwai addu'a. Ya za a yi rayuwarka bai zama zikiri ba? Da haka wannan shine wa zakara Allah katiran din, ya ambaci Allah da yawa. Ba wani ya baka adadi cewa kai la ilaha illallah miliyan 1,111 ko kuma hasbunallahu 3,313, to ina da 14 fa ina da lada ko babu? Me ya tsaye da ni a uku bayan ina da karfi ina da daman da zan iya yin shi? Babu.